Kai wata uwa kake yi a nan? Ke, ya kuma daga ina wuce ki bacci da Allah. Ai kai zan tambaya daga ina. Wato ni zaki tambaya daga ina? Ye, wuce ki je ki bacci aka ce. Wa'annan kwan da aka dauka ina aka kai su? Ah, wai kaga yarinya da tambayan masifa? Ayo. Naga sun fara lallacewa ne shine zan dauka na je na kai su a gyara. Shike ya dauka. Yawwa, ba shi ba nayi mata wayo. Na samu na kore ta amma yarinya ta cika tambaya. Hai! Ayo.